madadi madadin kenan hajiya ga irin shi madadin da kike so hajiya ga kuskuren shi madadi madadin kenan hajiya ga irin shi madadin da kike so hajiya ga kuskuren shi madadi hajiya kin ga dai canjin madadi haka ne za ya sanya nai zuhudi madadi ya zamanto min sanadi har gida kin ga matata ta shigo min da gardi kin gani martabar aure duka ta wargaza shi madadi sai ki kalli ziyar nan dai hajiya arziki ne irin haka ko kwasiya yanzu ya za a yi hoto ne hajiya ki hukunci tsakaninmu hajiya zan biyayya duk abin da kike so haka nan zan aikata shi adadi kin bata sunanki a gari kuma kin jefa kanki cikin hadari yanzu ba mai bidarki yayo marari sanadin wanga aikin Aisha ya zama fari kaga sakamakon madadin Abdul kalli gashi madadi madadin kauna ni ce zan maye ma madadin marigayya zan hau zan tallafa ma madadi madadin kauna ni ce zan maye ma ka aure ni zan yi ma ladabi duk abin da kake so shi zanabi babatin na kiya kocin zarafi duk abin da na yi ma na yi na samu riba daɗaɗa ma nake so don ban san kishiyar shi madadi amana na ɗauka zan yi ma ladabi zan yi ma kuma zan hidima in haƙiƙa ka zamto min ragama yin hakan a guri na ka san zan sami dama in ka zan mai gida na ladabi zan ɗauki dashi madadi amince da zancen da kika yi yanzu zance na auren za a yi don kwake tun farko na yi ra'ayi maganar mutu aure ce a gida yanzu zan yi za na turo gidanku a yau zancen bambarin shi madadi
zan mai ma madadin marigayya zan hau zan tallafa ma madadi. Madadin ƙauna ni ke ce a raina, ke na sa a cikin zuciyata, ke na yi wa ƙaunar madadi.